What is your idea for the project? Menene tunaninka akan aikin? I think we should focus on making it creative. Ina ganin ya kamata mu mai da hankali wurin ƙayata shi. How did you come up with this idea? Ta yaya ka zo da wannan fikirar? I got the idea while reading a book. Na samu fikirar ne yayin da nake karanta wani littafi. Do you think this idea will work? Kana tunanin wannan fikirar za ta yi aiki? Yes, if we plan well, it will succeed. Idan muka yi tsari sosai, za a yi nasara. Can you explain your idea in detail? Za ka iya yin cikakken bayani akan tunaninka? Sure, it involves teamwork and new strategies. Kwarai, yana da nasaba da aiki tare da kuma sababbin dabaru. I like your idea. Let's work on it together. Ina son tunaninka. Ka zo mu yi aiki tare akan shi. Thank you. I believe it will be great. Na gode. Na yi imanin cewa zai zama babban abu. Muna sayar da littafin koyon Turanci da Hausa na waya, mai ɗauke da darussa guda 100 masu sauƙi na koyon harshen Turanci. Kuɗin littafin Naira 4,500 ne. Idan kuka sayi littafin za mu tura muku da littafin ta waya, sannan za mu tura muku da bidiyoyi guda 100 na darussan da suke cikin littafin. Idan kuma kuna buƙatar shiga ajin koyon harshen Turanci ko Larabci ko Hausa, to za ku iya yi mana magana ta WhatsApp.